Bonjour les amis, bienvenue dans cette audition. Aujourd'hui, c'est la fête du Ramadan. On a jeûné pendant 29 jours et aujourd'hui, c'est la fête. C'est une journée de fierté, du partage. Vous savez, avoir passé 29 jours du Ramadan, ça n'a pas été facile. Je vais pas vous mentir, mes amis, mais c'est une journée, c'est des bons souvenirs. C'est une sorte de digestion, vous savez, une sorte de healing. C'est la santé. Je me sens plus léger, plus détoxiqué. C'est toujours une histoire de spiritualité, de comment tu vois le monde. Puisque, comme vous savez, la religion, elle nous apprend toujours quelque chose en termes de morale, en termes de physique. Toujours, il y a une leçon derrière chaque acte religieux. Donc, pour le Ramadan, j'espère non seulement il y a un aspect divin du Ramadan, mais aussi il y a un aspect vraiment physiologique, sanitaire, tout ça. Et j'espère que vraiment c'est de bons souvenirs et c'est le jour du partage, mes amis. Donc j'ai été invité par, par des amis qui sont ici à Abuja, ils vivent ici. Donc je vais partir là-bas et je vais vous enregistrer une vidéo, faire une petite interview, vous savez, et je vais la poster quoi. Suivez-moi et vous aurez tous mes amis. Merci. Barka da warhaka, ya ne ya kake? Na shigo gida, ranar nan na shigo, kai hannun ma ɗiba ma. Ka tashi daga barci. Ina shayi, ba mu shayi. Yau sallah ce fa. Allah wai da banza ta kenan. Wala da banza ka da shashayi. Me labarin ka ne yau akan sallah ne? Gaskiya ne yau kawai ranar walwala ne ba ai na ga yau ranar walwala ce ranar moriya wani mutane suna mamaki akwai Nigeria a nan Abuja da akwai su hukuma sosai sosai abin dukan su ai muka yanke wannan duka yin Nigeria duba ka wannan Nigeria ne gaba ɗaya san kursan Nigeria ne wannan dan da magana ne san kursan Nigeria ne wannan dan dutse dan dogon dutse ne ni ma dan da magana ne akwai ɗan niyame akwai ɗan ina ne ga mun barkatu kowa akwai kano a wurin ba akwai kano ma a wurin ya yi kyau. Alhamdulillah mun yi sallah lafiya mun ci mun sha mun yi sallah lafiya Allah maimaita mu ta baɗin baɗaɗa. Mun sallah kan mu. Yawa to me bayanin ka ne kai ma? Dai. Assalamu alaikum da fatan jama'a duniya gaba daya kowa da kowa sun yi sallah lafiya kuma nan mun yi sallah lafiya alhamdulillah Allah maimaita mu Allah ba mu ladan ibadar da muka yi Allah sa mu yi ibada a sa'a Allah maimaita mu Allah ka karbi ibadar mu Allah ka karbi ibadar mu yayi kai wa malam Musa ke da wanda shine malam Musa yi mana bayani malam Musa shi malam Musa daga wani ma daga ɗiba ya fara kenan ne gidan ɗiba ta buɗe kenan Allah nuna mana shekara ta gaba ba
wannan shine Abdulmajid, shine ya tara mu nan gidan shi da muke. So abokina me bayanin ka ne a yau kan sallah ne? Assalamu alaikum jama'a. Da fata alheri da mutum gona da wanda rana da ba kashi da kashi. Ina tahuna kenan tahuna. Yanzu aka bai ina da basamu da abokali. Muna da a gidana majalisa. Shayi premier kamar a Nijar na ga ba wani waye. Ba ka samu yanzu abin da muke ciki wanda ba zai shiga ba da so da kai kawai tsara sun ba da abin a abada Allah. Ya yi kwano goma wanda kuma mai sai zamo ya ce bai yana fara ɗiba shi kawai gaba kawai ya kinsu ba shi kawo. Da ga wani. Lalle akwai wurewa. Wani kaga duka ne yanzu don muna fatan da ya samu yau su ne su shafin lahiya. Lahiya. Kenan a ɗibar da ya yi kenan kamar haushin wata guda ne ya huda gani suna kuka sosai. Bai yi kyau ba. Gaskiya an yi kankasa. An yi kankasa. Gaskiya. Ok, gayu ina gaishe ku, merci. Ok, bye. Shi ne na ce. Barka da raka gayu ga mu fa mun shiga ha. Ko mu ko gidan mai. Ina za mu je ne wai za ka gari ne za mu zaga ne ko ina ma sai mu shiga. Allah wai. In Allah ya yarda. Da ban zar mu ha. Da bar zan mu kawai mu shakatawa shanana. To. Da banza. Lalle akwai. Yanzu ina za mu je Millennium ko ina. Yanzu farko Millennium Park za mu je mu ga abin da ana yi a can. Sai daga ba mu je Jabi Mall. Jabi cikin ruwa, cikin ruwa wannan. Cikin ruwa ba har da ruwa. An yi sosai kamar kifi. Sai ka gane. Yayi. To salamu alaikum. To kuna ga suwaye da waye ko. Majidi kenan. Majidi kenan. Abdul Rashid. Ga Malam Musa baya. Ga Malam Musa baya. Allahu akbar. Ga Bashari ba. Ga Bashari. Shine manajan ɗaukar bidiyo. Gashi da kanshi, shine da kanshi. Za ku ga komi yau ha kata. Wallahi sai ku yi hakuri da mu ha. Ba ku Abuja za ku ga labarin komi. 24 hours postin zamu rika yi. Allah wai. Allah duk minti 10 sai mun ta sabon wuri. Allah akwai. Masha Allah. Masha Allah. Ba ku ga dan da garin bai ganuwa daga nan. Mun nuna muku ya lai garin yake. Cikin express ne muke nan da. Tsumbul express na Abuja City. Sai mun sauka. Za mu je Millennium Park yanzu. Ok guys, mun tsaya mu dan sha mai ga munan dai. Aujourd'hui je vous parle plus en Hausa puisque on est avec des gens, voilà, peut-être il y a ceux qui sont hausophones et il y a ceux qui peuvent ne pas me comprendre, mais désolé, voilà, c'est la langue locale et avec des amis on parle que ça. Donc j'espère que vous profiterez de mon vidéo comme ça. Voilà, on est venu à la station pour payer de l'essence. Et voilà, passez. Merci. Ça a commencé? C'est commencé? Ça a commencé. Ça commence? Ça commence. Assalamu alaikum jama'a. Muna tafiya da Costa Bus. Na Costa Bus. Sai da a sa albarka san ma ga hana. In ka zo ba ka samu. Ba ne ba ka san ma ba ma wannan gida an ka zo yana ji sai ka faɗi ka tashi. Gaskiya. Wai kana iya yi gaskiya. Nan su ɗin duniya su gani su ma. Allah wai. Kamar muna labarin da abu na Muhammad kawai idanun suna gani suna gani alheri ne irin Allah lahi Wala Musa ya ne ka iso Malam Musa wuri daushe an yi mi ya ga kani kamar ya an ce ha wallahi da ake wurin da ba mu an ga masu nuna ne suke sarwa abinci da gida wannan da an ga masu nuna very quiet place gaskiya ne ga hana kana da budurwa ko da gayu dai ga hana ba wata yar iska da muke
zagi bace da kawa ba gayi ne kurin ga mu nan san kama kan mun zo kallon duniya Allah Allah kai je wannan mu ba shi kuɗi ya kaɗa mana da hannu yake su a da 500 ba a kaɗa mana ba Allah wai wannan ya kamata in duke su mutanen wannan masu gani ba mu sai matan tazo Allah nan zai mu Okay guys, ga nan dai da kuke gani dai guri masha Allah ba ina abin da ina microphone din nan Musa ba ma kali guri na ba karamin guri bane ba saboda kawai ya ɓaci ma ya ɓaci yan da suke zuwa da kamar duk wannan kwarekwal muke duk wannan ai ba wai muna shawo sa mana ka sa wani mikro gurin ne yana da yawa kai bidiyo za mu yi ko hotuna za mu yi gaba gaskiya ai hotuna yi hotuna mana ba matsala ka mu kamna ka mai hotuna ga yalo nan mutum mai na Allah wai kai bari kuma kai kyauta Allah wai yalo ga rakiyata Allah wai Allah wai na zo na kai da mazaje Allah wasan sallah ne gaskiya ne duniya labari ce Allah wai wata ramma ba malu gaskiya ne Allah sada mu da masoya da yalo kai mutum mai ya yi kyau mutum yana babban mutum ya sauka gaskiya ne yau sai kun wuce da kwata mama fushi da mutane gaskiya ne Allah sada mu da masoya gaskiya ne Allah raba mu da makiya insha Allah ya rabbi alamin bayalo baba sa sarki ya gode na so zama da mazaje oh gai yo na gode ma yo kama maki ga hinan na zo mu da na gamu da mutane suna mun annashadi ina musu wajiya Allah wai baka gudu ba gayu ya yi to an yi sauran kalau ya yi kyau na gode na 500 na gode ma ɗan kuma ya raina ba ko mu kai da maza ku gayi na ɗauki ana mana waka ko ba ku zo ba ya ne haka ba shi da mun gani wanda mun so muke ka gane wa shi ai ba rawa aka ce ku yi ba ba rawa bane ba da ina da su sama na ina tsoron ka in taka a haba akwai tsotsin kai kenan okay baka magana kai menene fata ta yi Allah ya yi hogurin nan don fotuna da hannu wanda suka sai da fota ya fushi da mutane ya yi gaskiya ka duba nan wani ruwa ne ma ke nan barkokin ku gayu an yi sallah lafiya
To barka an hito nishadi kenan. Allah wai. Wallahi kuwa. Da banzar mu kaga kwana 29 muke muna azumi. Yau ranar sallah kenan dole a yi nishadi. Gaskiya dole a yi. Barka dai. To kai me bayanin ka abokina? Allah wai. Allah. To photographer ne kai abokina ko ko kawo da hito ne? Ni na fito. Sai can. Kurin da ka hito ne ranar sallah. Ya yi kyau. Na gode fa. Ya kuri da Allah. Barka. Gayu ha duka an hito ha. Barka gayu. Yawwa na fito a ciki. Allah wai. Wala safe. Awa ni ma gani na yana ɗaukar na koya ne. Ok guys, gurin na fa yayi wallahi. Les amis, vraiment pour ceux qui ne comprennent pas ça, je suis un peu désolé, mais vraiment c'est une bonne classe, voilà. C'est normal, regardez. Regardez. Tout alentour. Vraiment, j'ai aimé quoi, j'ai aimé la place. Vraiment, c'est l'une des places à découvrir ici à Abuja, quand tu n'as jamais. Et voilà, tu n'as pas que les informations. Je vous assure, merci. What's up? Ok guys, gaskiya sallah ce duk kwanakin nan da muka yi ga yanan dai an mun harmace. Insha Allah yau nishadin ya yi Millennium Park wuri ne ya yi zai kana garin Abuja ko ta taɓa zuwa ko an za ta zo duka wurin nan ko ke ka duba shi. Mes amis francophones comme YouTube et Filibast, voilà, je vous aime. Donc, comme je le dis, c'est Millennium Park ici, c'est le jour de la fête du Ramadan. Donc, voilà, on est venu ici, vraiment c'est une bonne place. Et venir à Abuja, ou bien visiter un peu. Je sais pas, il faut juste écrire ça dans votre liste à visiter quoi, une fois ici à Abuja. Et si toi qui me suis, si tu es déjà à Abuja, il faut vraiment venir ici. Si tu vis avec ta famille, si tu es vraiment un gars comme moi, comme mes amis là-bas, donc tout le monde a pourvu quoi. Ouais, tu peux trouver tout ce que tu veux ici, c'est une bonne place. Voilà. Welcome. Ok mes amis, après notre trip, on a eu un peu faim. On a jugé utile d'aller payer de la bonne viande, quoi, une viande toute fraîche. C'est au centre d'Abuja, à côté du Central Mosque. Mais voilà un peu en train d'interviewer les gens pour juste de la curiosité, savoir comment la fête marche, est-ce qu'ils trouvent des clients. Et c'est ce qu'ils m'expliquent là. Tout marche quoi, vous savez, avec la fête, tout le monde s'en sort. Les clients trouvent une bonne viande et les vendeurs ils vendent. C'est comme ça, merci. Guys, muna gaishe ku ga mun canza guri mun zo yanzu a Jabi Park muke. To ga nan aure ko ni zan dau wannan abu. Ani na gaskiya ne ke ko ni na ai wannan bai 15 minutes bai sai dai ku ne goshi a baku awa guda 50,000 sai wannan ai da yawa negotiation za ku yi. Har abu da ake bikin din sa aka tage ranar yin sa ba za a ji shi ba. Wai bato ga hanan kuna gani ga can bato nawa aka ce wai haya. Transan kimi ne kuma ka san renin karshen renin waye ma wai minti 15 ina ruwan farewa hawa dama ya yi tsada ne ba shi ya yi dan tsada mana tare da gidan Aliko Dangote kake tsoro ya yi tsada mana ba ga munan ba cikin a shakata ne bakin ruwa muke bakin teku muke hawa jama'a kudi ba gani ba ga munan
muna Thailand. Yanzu ma za mu shiga Pakistan saboda can akwai wani abu da muke so mu gyara musu zama a Pakistan. Muna Pakistan, ina so yanzu ma Pakistan zamu saboda akwai abubuwa da yawan da muke so mu yi daga jirgin sai yanzu ma sai su. Insha Allah. Dare babbaci. A Pakistan wuce sanin. Daga nan muka tashi Pakistan zamu. Pakistan zamu gaskiya yau mun samu kula. Ok mes amis, voilà, on est à la fin de notre trip. On est venu ici à Jabil Lake, donc c'est une lac au centre-ville d'Abuja. Et tout à l'autour, il y a des bons restaurants, des bonnes places, des places publiques. Mais on est venu dans un restaurant. Vous savez, c'est la fête et on profite pour vous faire une bonne vidéo, pour vous montrer ce qui se passe à Abuja. On se voit à plus tard. Merci.